وعلى رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك الله السلام عليكم ورحمة الله. barkanmu da saduwa a majalisi na biyu a yau Lahadi 20 ga watan Jumada al-Ula a cikin ko da daya shekara 1427 bayan hijira wanda ya dace da 18 ga watan 6 shekara 2006 miladiya. Kafin farko mun karanto wannan kasida ta al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah har zuwa karshen baiti na 8 haka ne ko inda yake kuba liman nabadha al-Qur'an wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-asfad. yanzu kuma za mu tafi kan baiti na 9 zuwa na 10. Allah ya yi mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Shaykh al-Islam Abul Abbas Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah. والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل وأقر بالميزان والأرض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل وكذا الصراط يمد فوق جهنم فمسلم الناس وآخر مهمل فوق جهنم بضرورة فكرية وكذا الصراط يمد فوق جهنم فمسلم الناس وآخر مهمل والنار يصلاها التقي بحكمة وكذا التقي إلى الجنان سيدخل ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيله فموفق وإن ابتدأت فما عليك معول. Dazu idan ba kuma manta ba lokacin da muke magana akan tartibus sahaba wajen falala da fifiko mun ambaci ukun farko Abubakar da Umar da Uthman, sannan na ce da kuma mutum shida da suka biyo bayan su. A gaskiya biyar ya kamata su zama tunda Uthman na cikin shida a cikin kwamitin sura. To idan biyar ne kuma zai zama lissafin su shine Ali bin Abi Talib da kuma Talha ibn Ubaydillah da kuma Abdurrahman ibn Auf da kuma Az-Zubair ibn al-Awwam da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Kun ga biyar kenan tunda Usman dama shine cikon na shirin shi ko mun ambace shi a can. Kenan Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah baya cikin jerin waɗannan ahlus sura. Amma idan an kawo Abu Ubaida sannan kuma a kawo Sa'id ibn Zaid ga ukun farko ga biyar sannan ga biyu idan hada sun zama 10 wato sun zama sune dama 10 da aka yi wa bishara da aljanna cikin hadisi daya. Cikin hadisin da manzon Allah ya lissafo su Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa kaza ila akhir. Wanda shi Sa'id ibn Zaid da ya zo ya ambaci na 9 a lokacin sai ya shiru dai shine na 10 sai ya ki faɗin sunansa. Da aka ce ka faɗi 9 kuma ka yi shiru wanne ne cikon na 10? A madadin ya ce da ni sai ya ce wa Sa'idun fil janna. Yana nufin Sa'id ibn Zaid ma'ana yana nufin kansa. Wannan dai shine da ta'alikin da na so in yi game da abin da ya wuce a baya. Malam ya ci gaba ya ce wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-sama'i bighairi kayfin yanzilu. Wannan wata aqida ce ita ma daga cikin aqidun Ahlus Sunnah wal Jama'a. Mummunai za su ga Ubangiji a ranar tashin kiyama. Wujuhun yawma idhan nadira ila rabbiha nazira. Waɗansu fuskoki za su zanto suna haske ila rabbiha nazira, za su samu daman kallon Ubangijinsu. Wannan haka aya ta faɗa cikin suratul Qiyamah. Sannan manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Jarir ibn Abdullah al-Bajali yace innakum satarawna rabbakum yawm al-qiyamah kama tarawna al-qamara laylatal badri la tudammuna fi ru'yati. Za ku samu ganin Ubangijinku a ranar tashin kiyama irin yadda kuke ganin wata a daren 14. Sai da ba ku turere ne da juna
ko karewa juna wajen kallon shi, ma'ana ganin ubangiji subhanahu wata'ala aqida ta cikin aqidan ahlus sunna amma a ranar tashin kiyama. Mu'tazilawa suna kore ganin Allah har a gobe kiyama, suna kafa hujja da fadin Allah ta'ala la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latif al-khabir. Suka ce la tudrikuhu al-absar, gannai ba ta riskarsa. Malamai na ahlus sunna sun mayar da martani kan wannan, suka ce al-idrak akhassu min an-nazari wan nazaru a'ammu min al-idrak, fa nafi al-akhass la yadullu ala nafi al-a'am. Wato an-nazaru da al-idrak daban-daban, domin al-idrak ganin abu tare da ihatatuhu bin nazar, ka kalle shi ta ko ina din sa shine al-idrak, to wannan sai Allah ya kore. Amma an-nazar ku ganin abu ko da wani sashi ne na wani bangare na ki, yanzu anan ne ina ganin ku kuma kuna ganin, amma cikin mu ba wanda yake idrakin kowa, amma kowa yanzuru ila kowa, lakinnahu la yudriku li'anna al-idrak hiya al-ihatatu bin nazar min kulli jiha min kulli nahiya. to mutumin da yake sanye da tufafin sa ba inda ya bayyana sai fuska sai hannu, sai a zaka sai adraktahu, sai da ce nazarta ilayhi lakinnaka lam tudrikhu. to kaga aya tana kore idrak ne, ba ta kore an-nazar, wanda an-nazar kuma daban al-idrak daban. ina fatan kun fahimta. a ce kafa hujja da wannan aya wajen cewa ba yiwa ga Allah ya zama kuskure, لأن الآية لا تتطرق إلى النظر وإنما تتطرق إلى الإدراك وهو أخص من النظر. نفدان كنت da haka da aqidar ahlus sunna wal jama'a kamar cikin Qur'ani da hadisai masu yawan gaske, mummune za su ga Allah a ranar tashin kiyama. Amma a nan gidan duniya ne ba halin wani mutum ya zo ya ga Allah. Tun daga sai annabi Musa ma ya nemi ubangiji ya ba su ikon ganin sa, yake rabbi arini anzur ilayk, ubangiji ya ce da shi lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. wanda annabi Musa yana cikin manzanni, yana cikin ulul azmi min ar-rusul, lakinnahu lam yurzaq bi ru'yati Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya, fa kayfa biman huwa dunahu fil manzilati wal afdaliyya. ya wani mutum wanda bai kai rabin annabi Musa ba, shi kuma zai zo ce ya ga Allah, irin yadda sufaye mabiya ɗarikun sufaye suke, duk wanda ya tumbata sai ce ya ga Allah, ya yi usuli. an gane ku. wa ila samai bi ghairi kayfin yanzilu, an gane ku. wato ubangiji subhanahu wa ta'ala yana saukowa ila samai zuwa saman duniya ta farko bi ghairi kayf, amma ba tare da bayyana kaifiyar yaya saukowar take ba. idan aka ce wani ya sauko daga kan bishiya, kaga ya biyo matattakala har ya sauko kasa, to irin wannan saukowar Allah yayi daga kan al'arshi zuwa ga saman duniya a, domin idan ya haka ya kamance sai ne ya daba yi ko Allah laysa kamithlihi shay. dole mu yi imani kan cewa Allah yana saukowa, tunda hadisi ya nuna haka. yace ubangiji ta'ala na saukowa saman duniya ta farko idza baqiya thuluthul akhir min al-layl, yayin da daya bisa uku na dare na karshe yayi. ubangiji yace ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai addu'a an sa masa, ina mai roƙo in baki. to aqidar ahlus sunna wal jama'a shine isbatu hadha an-nuzul, tabbatar da wannan saukowar, lakin bila kai, ba tare da bayanin kaifiya ba. da matan bai zai tambaye ka kaifa yanzil, sai ta la adri lakinnahu yanzil. da zai tambaye ka hal nuzuluhu ka nuzuli min as-sajara aw ka nuzuli fulan min a'la dabbatin yarkabuha, sai mu ce la, لأنه لو كان كذلك لصار له مثيل في المخلوقات والله تعالى ليس كمثله شيء. saukarsa ba irin ta wani bace daga kan dabba, ko wani daga kan bishiya, ko wani daga mota, ko wani daga jirgi. don in ka tabbatar da saukar irin wannan, to ka sa kamanceceniya tsakanin da bayi, wanda shi kuma Allah ya kore kamanceceniya. to amma dole ka yadda yana sauka, amma ya yake sauka kuma wannan ke biyo kansa sani. ya tora mana nauyin mu san yana sauka, amma bai wajabta mana ba mu gano kaifiyar saukar. da yana so mu gano kaifiyar, da yayi bayanin kaifiyar irin yadda yayi bayanin saukar. kaga an-nuzul shay wa kayfiyatun nuzul shay'un akhar. fa nahnu nu'minu bin nuzul walakinna la na'lamu kayfiyatan nuzul
لأنها موكولة إلى الله عز وجل. هذه عقيدة أهل السنة والجماعة. كم بدأ هذه الرواية في كنت هنا كان العرش كنت هنا سوقوا يا عند يسوقوا بقوا كان العرش كنا تدون التنبير بعيوا النبي يتوب الله تنام جالسة بعيوا أبو بكر عمر يتوب الله تنام كما سو بكيه تبما ولن النبي sun sallama kan yana sauka kuma sun tabbatar inda Allah yana son su gano kaifiyatul nuzul din da ya mata bayani da mutum ya tambaye ka ya saukar su la Allahu a'lam shin lamma nazal khala minhu al-arsh fa Allahu a'lam ana a'lam annahu mustawin ala al-arsh lakinnahu yanzil أخبرنا بأنه مستو نؤمن بالاستواء وأخبرنا بأنه ينزل ونؤمن بالنزول لكننا لا ندري لا كيفية النزول ولا كيفية الاستواء كل هذا موكول إلى الله عز وجل ولا يمكن لإنسان أن يدركه بأقله فلا بد أن يقف حيث وقف به النفس هذا مثلا تكاي وأنا أكيد أهل السنة والجماعة su dan bid'a sai ga dai tambaye ka baka ba da ansa ba kuma ya kore ka shi ko ba kore ba ce ba ka tambaye ni abinda nafsi bai zo ba kansa kace ban sani ba Allah ne ya sani amma kai in ka sani bayani ba kike nan ba shi yayi bayani shi zai bayani ko bid'a zai ko dai sai Allah din baya sauka gaba daya kaga yayi bid'a ya kore sauka ko ba ta tabbata a nan ko sai lokacin da ya sauko kuma Allah baya kan arfi to kuma nan gurin kuma ya rushe sifa ta al-istiwa wa ila as-sama'i bighairi kayfin yanzilu wa uqirru bil mizan wal hawd alladhi arju bi anni minhu rayyan anhalu wa uqirru bil mizan na yadda ina ikirari da cewa akwai al-mizan sikeli nawa ayyuka a ranar tashin kiyama na yadda akwai shi tunda Allah ya ce akwai yake wal waznu yawma idhinil haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun aw a wannan ranar gaske ne akwai tunda Allah ya ce gaske ne to kuma kaga ya zama wajibi mu tabbatar da kuma ya ce wa nada'u موازين القسط ونضع موازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا هذا نضع موازين القسط قالنا أقول ميزاني كأنت أول ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية كل هذه أدلة على وجود الميزان da ka to kurru bil mizani ina tabbatar da za a yi awan ayyuka ita dai malamai sun yi sabani me za a auna shin za a auna aikin ne ko kuma za a auna takardu da aka rubuta aikin ko kuma za a auna shi mai aikin kullu hada warada bihi nafsi dai ya nuna wannan akwai nafsin da ya nuna za a auna aikin kansa ma'ana aikin da kai na kirki yuhawwalu ila jismin yudawu ala al-mizan fa yuzan za a rikita shi ya zama wani gangan jikin da a yi dorawa kan suke ne an gane ku wannan kuma ai manzo Allah ya nuna mana wannan a cikin hadisai masu yawan gaske sannan kuma a wani wurin an nuna abin da za a auna shine takaddu na rubutun ayyuka wannan hadisi ya nuna haka cikin sunan Tirmidhi cewa takaddun ayyukan barna ga su takaddun ayyukan kirki ga su sai a dora akan sikeli a ga wanda yake nauyi dan a tantance makomar mutum wuta ko aljanna a wani hadisi riwayar Bukhari kuma an nuna mana za a auna mutumin inda manzo Allah ya ce innahu la ya'ti ar-rajul al-azim as-samin lakinnahu la yazunu inda Allah janaha ba'udha mutum zai zo ga su kato da jiki amma nauyinsa ba zai kai ba fuffuken sauro a wajen Allah a ranar tashin kiyama ashe nauyinka da jikinka na nan gidan duniya ko da ka kai kilo 120 kilo 200 wajen nauyi ba shi kuma idan an dora ka a sikeli kuma a can haka zaka zama ba abin da zai nauyaya ka shine aqida mai kyau da aiki na gari ko da kai siriri ne sai Abdullahi dan Mas'ud baya da girman jiki sannan baya da tsawo gajere ga kuma sirantaka a fatahu makka ya hau kan bishiya yana kai ruwa dabbobi abinci sai iska ke kadawa reshen ke yawo da shi kamar ya faɗo sahabbai suka dauke su a ganshi sai suka ga siraran kaurukan sa guda biyu sai suka yi dariya sai manzo Allah ke cewa tabhakuna min diqqati saqaihi sirantar kaurukan sa biyu kuke wa dariya innahuma
asqalu fil mizan min jabal uhud. Wannan kaurukan nasu guda biyu kadai in an dora su akan sikeli sun fi girman dutsen Uhud nauyi. A duba girman dutsen Uhud. Ba ba kalman dutse bane. In zai kusa bautin nan ba ta yanka. An tire biyar ne. Ila ma har a hada ne. Kada ba kalman dutse bane ba sai kaurin guda biyu banda sauran gangan jikin. Ashe nauyin aqida ne. Salahul mu'taqad shine zai ba mutum sukan ya ba mutum nauyi. Al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirin sai ce duka guda ukun wannan hadisai ba sa cin karo da juna ko al-adilla din la ta ta'arab ba sa cin karo da juna. Za a auna mutum din, za a auna ayyukansa, kuma ayyukan da yayi da takaddun rubuta ayyukan su ma za a auna tunda duk nafsi ya nuna. Wannan kuma abin da yake nuna wa adalcin ubangiji dan dai a tantance maka ta ko ina ba zalunce ka ba. Kai da kanka za ka gamsu cewa ba zalunce ka ba. haka Allah ke bal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Ina jin da mun fahimci al-mizan. Za a auna mutum mai aikin, za a auna aikin, kuma za a auna mai takardun rubuta ayyuka. Duk wannan nassoshi na hadisi da Qur'ani sun nuna. Wal haudi alladhi arju, abin da yake nufi wal haudi ma'ana ma'tufun al-mizan wa wakirru bil haudi kuma dai. Ina ikirari cewa lallai akwai tafki da aka tanadan wa annabi da al'ummarsa. Arju bi anni min hurayyan anhalu. Arju ina kyakkyawan fatan bi anni cewa lallai ni anhalu minhu zan kwankwada daga gare shi wannan tafkin rayyan har in koshi. Anhalu zan kwankwada in sha minhu daga gare shi rayyan har in kai na koshi. Wato tafkin alkautar kenan wanda shi aka fassara alkautar da shi wajen inna a'tainaka alkautar. Waɗansu malaman tafsirin suka ce shine alkhairi mai yawa, waɗansu kuma suka fassara shi da tafkin da ake kira alkautar, ruwan alkautar kenan alhaud, wanda manzo Allah ke cewa ruwansa ya fi madara fari, sannan kuma zaƙinsa ya fi zuma, sannan kuma ƙanshinsa ya fi turare dan misk, sannan aniyatuhu kofunan shan ruwan da ke wajen ka adadi nujumi sama. Kaga ba za a yi lafiya na ta kafa ba, suna da yawa kofunan. Sannan kuma girmansa manzo Allah ce zai kai tsawon tafiyar wata daya. To tafiyar wata daya a me? A dukkan wani kayan sufuri da a lokacin da annabi ya fi magana shine kayan sufuri mafi tazara. In ma mun fassara shi da haka to kenan a wancan lokaci me kayan sufuri mafi tazara? Raƙumi. Idan mutum ya hau raƙumi zai tafiyar wata daya, daga nan zai kai wani gari? Zai kai Sokoto? Zai fita daga Najeriya ko? To kaga tafiya ce mai to manzo Allah ce fadin tafki shine tsawon tafiyar wata daya. To kuma tafiyar wata daya a da kamar akan rakuma su mutanen Makka, wanda ya fita daga Makka akan rakumi zai wata daya kafin ya je Sham, irin wajen Syria din nan. Kuma yanzu a jirgi ana yin awa 2 ko awa 2 da rabi. To da inda za a awa 2 da rabi to kilomita nawa? Domin in ka ɗauki Kano zuwa Lagos awa ɗaya, to kuma ka je har sau 2, ma'ana wajen kilomita 2000 da wani abu ne. Shine fadin tafki. Ga adadin kofunan ga kuma fadin, kaga dai ba za a yi layi ba. Sannan man sharba minhu lam yazma abadan, duk wanda ya sha wannan tafkin ba zai sake jin kishirwa ba har abada, an riga an shi da yayi sallama da kishirwa. To wannan tafkin wajibi ne mutum ya yi imani da cewa akwai shi, kuma abu ne na gaibu dan ya tafi lahira. Manzo Allah ya bayar da bayanin ta hanyar nan. Imani da shi yana daga cikin al-imanu bil ghaib, kamar da imani da sirati imani daga cikin mai al-imanu bil ghaib. Domin in wani tambaye ka ci siratin na karfe ne ko na katako, kaga duk ba za ka yi wannan bayanin ba, sai Allah ne ya san ko na menene, amma ni na yadda akwai shi. وكذا الصراط يمد فوق جهنم فمسلم ناج وآخر مهمل والنار يصلاها الشقي بحكمة وكذا التقي إلى الجنان فيدخل. وكذا الصراط ينا نفهم ووكر بالصراط دم معطوف على وكر سنة فالكو
ina ikirarin cewa akwai sirati yumaddu fawqa jahannamin wanda za a miƙar da shi ya bi ta kan wutar jahannama, wato gada ce wanda za ta bi ta kan wutar jahannama, wanda waɗansu malamai ke yin bayanin siranta ta kamar gashin gira ga kaifi kamar takobi, ta kai za a bi a wuce. Fa musallamun najin, akwai wanda za a tsirar da shi, musallamun yani allazi sallamahu Allah ta'ala fa salima min al-wuqu'i fi jahannam, wanda Allah ya tsallakar da shi, najin ya samu tsira, wa akharu muhammadu, akwai kuma wanda za a kyale shi wato zai fada cikin. Wanda Allah ya bada bayanin cewa mutane za su haye ta kan sirati, wani ka tarfati ayin kamar kiftawar ido, wani kuma kalbar kamar walƙiya, wani kamar ingarman doki hanzari, wani zai tafi yana jan gindi, akwai wanda zai ketare lafiya lau, akwai wanda a gefa daga jikin siratin nan gefen da nan gefen akwai kalalif wata su kogiyoyi su karte shi nan gudan su karte shi nan gudan, yi masa rauni amma dai zai samu ya ketare. Akwai kuma da manzo Allah ce mu karka sun finna, wanda za a dan kufar da shi a jefa cikin wuta ba zai iya haihuwa ba. Ka ko wanda zai wuce lafiya lau, ko wanda zai wuce dan da kyar, ko kuma wanda ba zai iya wucewa. Annabawa kansu suna Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. To wannan ɗaya ne daga cikin abubuwa da za su faru a ranar tashin kiyama, kuma dole mutum ya yi imani da shi kamar yadda dalilai na shari'a suka nuna akwai shi. والنار يصلاها التقي بحكمة ita wuta wato attaqi zai shige ta, abinda ake nufi da attaqi wato wanda yake ya kafa cewa ubangiji bai imani da shi ba, bi hikmatan saboda wata hikima ta ubangiji da Allah ya shigar da bayi cikin wuta ba zalunta su ba, adalci ya musu. Wa kaza attaqi ila al-jinan sayadkhulu, shi ko taqi bawa da tsira dokokin ubangiji sai da kullu ilal jinan, shi kuma zai shiga gidan aljanna. Allah ta mu cikin inda ubangiji ke cewa yawma yati la takallamu nafsun illa bi idni faminhum shaqiyyun wa sa'id fa amma alladhina taqu fa fin nar lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid wa amma alladhina su'idu fa fil jannah خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء رب أفاء غير مجدود. sakamakon kowa ke shaqi wanda ya kafa cikin ubangiji, as-sa'id wanda ya rabauta. Ma'ana dai as-sa'id shi ke shine as-shaqi, as-sa'ada shi ke ita ce as-shaqawa ko as-shiqwa. qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qawman dallin, aw tikra rabbana ghalabat alaina shaqawatuna, kuma kira ce mutawatira, kunna qauman dallin. To shakawa shine tabewar bawa da rashin imanin sa, sa'ada kuma shine rabautar bawa saboda yayi imani. To da wuta din nan da aljanna dukkanin su ubangiji ta Allah ya halice su, yanzu haka akwai su, ba sai nan gaba bane za a yi su. Abinda ke nuna akwai su, ubangiji da ya ambaci aljanna ya ce wa iddal lil muttaqina, an tattale ta, kaga wa iddat fi limadi, har daga an yi tattalin ta lil muttaqina ga masu takawa, allazina yunfiquna fis sarra wad dharra wal kadhimin al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Masu takawa kuma ga sifofin su, masu koyi fushi, masu ciyar da dukiya, masu kaza, masu afwa da sauransu. Wuta kuma Allah ya ce wa iddat lil kafirin, an yi tattalin ta ga kafirai, wanda ya nuna ita ma yanzu akwai ta. Baya da haka a salatul kusuf, lokacin da rana sai kusufi ko wata, manzo Allah ya yi sallah tsakanin shi da sahabbai. Yana cikin sallah ya ka ga yayi gaba ya miƙa hannu kuma sai ya dawo da baya da baya. Bayan ya gama sallah sahabbai suka ce mun kai wani motsi gaba kamar za ka tafi wani abu kuma ka dawo. Yace ina cikin sallar ne sai aka nuna mun dan sai yayin itace na gidan aljanna. Sai ne sha'awa na biyu zan tsinka. To kuma sai ban tsinka din ba dan ba a bani izini ba. Inda na tsinko sa na rike da duk abin da yake duniya ya lalata. Wannan ya nuna akwai ta kenan aljannar a ba wata nan gaba bane za a yi ta. Inda kuma a daren Isra'i manzo Allah ya ce
ya bi ta jikin wani katon gida da wata mace ya tambaya ce wannan gidan nawa ne kuma matar ta waye aka ta Umar dan Khattab. Kaga muna akwai dai aljanna akwai kuma kayan ni'imar da ke cikin ta yanzu haka, sannan kuma wuta akwai ta, tunda manzo Allah daren Isra'i nan ma an nuna masa waɗansu mutane waɗanda suke da farce na ƙarfi, aka nuna masa su suna cikin wuta suna takartar fuskokinsu da kirjinsu, jini na ta zuba. Yace waɗannan su wane ne? Mala'ika Jibril yace su ne waɗanda suke yajtabuna nas wa yaquluna araba, su ne wanda suke yi da mutane, suke cin naman mutane, zauna gefe yi da wani, zauna gefe yi da wani, shine mummunan sakamakon da za a yi musu ranar tashin kiyama. Duk wannan da ke nunawa a yanzu haka lalle akwai wuta da kuma abin da ke cikinta wato na azaba. shine wan naru yaslaha at-taqiyyu bi hikmatin wa kadha at-taqiyyu ila al-jinani la yadkhulu. Al-jinan jam'i na al-janna, dan karka ce al-janan, da ka ce al-janan ko ma'anar ta canja ya zama zuciya ce, amma al-jinan wato shine aljannoni da yawa ke. Wa li kulli hayyin aqilin fi qabrihi amalun yuqarinuhu hunaka wa yus'alu. Wa li kulli hayyin aqilin, dukkan wani rayayye baligi shine yake nufi da aqil anan, fi qabrihi, a cikin kabarinsa yana da amalun yuqarinuhu, aiki da zai zama abokin zamansa, ko aikin kirki ko na banza. Hunaka, a can cikin kabari din, wa yus'alu, kuma za a tambaye shi. Wato nan gurin ya tabbatar da aqida guda biyu ne. Aqida ta farko cewa kana da abokin zama a cikin kabari, abokin zaman nan kuma shine aikin ka, ko ya zama to na kirki ko ya zanto ba na kirki ba. Manzo Allah kuma ya bayyana cikin hadisi sahihi cewa idan an sa mutum a cikin kabarinsa, idan bawa ne na gari, zai ga wani kyakkyawan mutum ya zo wajensa cikin shiga mai ban kai, yana ta kanshi, fuskarsa na kyalli, ya tambaye shi, kai bawan Allah, me kai Allah ya haskaka ka? Lallai fuskarka fuska ce ta bushara, kana dauke da bushara. Waye kai? Ba na labarin kanka. Yace ni ne aikin ka na gari, ana amaluka salih, ni ne aikin ka na gari. Na zo dan in taya ka hira, kar ka samu kewar zama cikin kabari har ta kin tsaya. Daga nan sai a buɗe masa wata kofa daga kabarinsa ya hango gidansa na cikin aljanna. Irin rauhun da raihan da ke cikin aljanna sai ya rika zararowa cikin wannan kofar yana zo masa kabarinsa. Sai kaga wancan shine gidanka idan an tafi. Kaga duk waɗannan al'amura ne na gaibu, abinda nasu ya faɗa shi za ka faɗa. Idan ko mutum ba mutum ne na gari ba, zai ga wani mummunan mutum, mummunan saurayi ya zo wajensa, yana ɗoyi, yana wari. Ta wannan wace irin halitta ce? Fuskar ka ba ta ɗauke da bishara. Yace ana amaluka sayyi, ni ne mummunan aikin ka. Daga nan sai a buɗa masa wata kofa zuwa gidan wuta, a nuna masa gidansa da nau'ikan azabar da kaga wancan shine mazaunin ka. Kuma wannan mummunan mutumin shine abokin zaman ka a nan, kaga ba wani dauke kewa. Dukan waɗannan al'amura ya uwa, al'amuran da suka shafi gaibu. Ta iya yi wa yanzu a je abin da mutum a makabarta ka ce to bari ka je ka tona ka gani, ko ka ji kanshin gidan aljanna, ko kuma ka ga azabar, ko ka je ka tona ba za ka ga komai ba. Rashin ganin ka ba nuna cewa babu. Makaho bai ga rana ba, amma rashin ganin ka ya nuna cewa ba ta fito ba. Ta fito shi ne bai gani ba. To kai ba ka je ka tona, rashin ganin ka ba nuna babu, dan al'amura ne na gaibu. Sannan kasancewar mutum na cikin kabari, kar ka dauka ashe da ni'ima da azaba za su shafi wanda aka binne ne a kabari, amma wanda kuraye suka cinye shi baya ciki, dan da shi ba ta a kabari ba, ballantana ya ga ni'ima ko azaba. Sannan kuma wanda aka yi gobara kurmus ba samu garo ballantana a binne, shi ma baya ciki domin bai ga wannan. Ba haka bane. Dukkan wanda ya mutu to lallai abin da ya cancanta ya samu na ni'ima zai same shi, abin da ya cancanta ya samu na azaba kuma zai same shi, kamar yadda nasi ya tabbatar. Ba lallai bane sai an binne mutum, ko an binne shi ko ba a binne shi ba, haka abin yake. Umur ghaibiyya, al'amurra ne da suka shafi gaibu, dole ka yarda da abin da nasi ya tabbatar ko da hankalinka baya iya hararo shi. Jiya a karatun magariba na buga muku misali tsakanin duniyar mutanen da kuma duniya ta bayan mutuwa kafin a tashi kiyama, da kuma anan din ma duniyar mutum muna nan raye kafin mutuwa. Duniyar wanda yake farke ta bamban da duniyar wanda yake cikin barci. Na buga mana misali ko masa wanda yake cikin
barci zai ga kaza ga ta tana kusa da shi kai ba gani ba, ya farka kuma ya bata labari ko ba ta iya talata ta ce ba haka bane ba, amma kai ne baka gani ba amma shi ya gani. To ballantana kuma dan ka je ka haka kabari sai ka ce baka gani mar ba ko baka azawa ba dan haka ka kare ta, wannan ya zama an samu cin karo da juna tsakanin nassi na shari'a da kuma hankalinka, to sai ka fifita hankalinka akan nassi, kamar yadda hankalinka ya zanto masumin da baya kuskure, nassi kuma Allah da manzon sa ta iya kuskure kenan. Wannan halaka ce ko kuma shari'a? Halaka ce. Shari'a ita ce ka yadda cewa hankalinka na iya kuskure, amma nassi na shari'a baya kuskure. Da nassi tabbatacce ne to babu kuskure a cikin. Wannan abu na farko kenan, wato shine abin da yake da alaka da ni'ima ko azaba cikin kabari. Sannan wa yus'alu, sai kuma tambayar kabari. Ita ma wannan ta tabbata cikin hadisi, duk lokacin da aka sa mutum cikin kabari, mala'iku za su tambaye shi man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyyuka, waye ubangijinka, me addininka, waye annabinka. To amsar kuma za ta faru ne gwargwadon me ka kasance a kai a duniya, ba gwargwadon sanin ba, a'a sani da aiki. Idan a saninka da aikinka ka tabbatar da baka yi bauta ga kowa ba sai Allah, ka tabbatar baka yi da'a ga kowa ba sai ga manzon Allah, ka tabbatar akan musulunci da koyarwarsa kada yi ba akan al'ada da bid'a ba, to da ka tashi wannan ansar ita ce za ta tabbata akan harshenka. Ya rabbi Allah wa dinul Islam wa nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi. Amma komin yadda ka san wannan, idan a rayuwarka ka rayu a kishiyar wannan sanin naka, ka sani a zuci ba wanda ya tantance yawa bauta sai Allah, amma kuma ka rinka tsafi da dabo da yanke don aljanu dan ansa umarnin bokaye, kaga shirka ne wannan da kafirci. To wancan sanin naka harshen ka sai sarkafe ba za ka iya faɗa ba. Ka sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai tantance yawa bauta shine Rasulullahi, amma aikace ka rinka karban zikiri da addu'o'i da ibadoji daga wajen wani wanda ba manzon Allah ba. Ka mai sai abun bai ka kyale sunnar annabi, ka bi do'o'i da al'ada, kana jin kunyar ka sabawa al'adar garinku, amma kuma baka jin kunyar ka saba manzon Allah. Kana jin kunyar ka saba wani shehin ka da kai imani da shi a matsayin shehi ne, wali ne mai karama da matsayi, amma kuma baka jin kunyar ka saba manzon Allah. To wannan sanin naka ba zai maka amfani ba. Manzon Allah kai za a wa biyayya cikin manzo Allah kadai za a yi wa biyayya, Allah kuma kadai yake wa bauta. Saboda haka a nan gurin sanin ka ba shine zai baka damar amsa tambayar ba, sai in wannan sanin ka hada shi da me? Da aiki. Duk sanin da babu aiki baya baka damar amsa tambayoyin kabari daidai wa daida. Mutumin da ya bauta Allah kadai, ya yi da'a ga manzon Allah kadai, to da an tambaye shi zaka ce rabbi Allah dinul Islam wa nabiyyi Muhammadun alaihi salatu wassalam. Amma mutumin da ya rayu kan kishir haka to ba zai iya bada wannan ansa ba. Da an tambaye shi man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, sai kawai ce a ra'aytun nasa ko sami'tun nasa yaquluna sai an fakultu, ni ban sani ba, kawai na tashi na ji ana cewa kaza ni ma na ce abin da zai faɗa kenan. To duk wanda ya bada ansa daidai shine sai a ba shi ni'imomi makamanta wanda muka ambata da wanda ya kasa bada ansa daidai sai a hada shi da azaba, sannan a sa kabarinsa ya matse shi hatta ta talifa azlahu, har sai hakarkarin dama ya hadda hakarkarin hagu, kasusuwan sun karkace da juna saboda matsewar da kabari zai manta. Allah ya tsare. To duk waɗannan al'amurra ne na gaiba wanda nan sai ya tabbatar, kuma dole kai imani da su. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. ita wannan ita ce aqidar Imam Shafi'i da aqidar Imam Malik da aqidar Abu Hanifa, haka Imam Ahmad kuma yankulu yana rawaito wannan aqidar. Fa in ittaba'ta sabilahum fa muwaffaqun, in har ka bi tafarkin su ya kai dalibin ilimi fa muwaffaqun, to an datar da kai, an maka gaman ka ka samu tawfiki. Wa in ibtada'ta, in ko ka kirkiri bid'o'i fa ma alayka mu'awwalu, to ba ka da abin da zaka dogara da shi na ka samu tsira, dan bid'a ba ta kai mutum gacci. Inda manzo Allah ce kullu bid'atin dalala. Wato kaga wannan a takaice shine mujmal na aqidatu ahlus sunna wal jama'a. Ibn Taymiyyah ya tattare mana shi gaba ɗaya cikin baitoci 15. Duk abin da ba wannan ba zai zama reshe ne na wannan cikin sauran masail na aqida ta musulunci da ake so mutum ya kudurci a matsayin sa.
kuma kun ga duk da sharhi da muka yi musu na tsaka-tsakiya ba sharhin da yake da gajere da yawa ba kuma wanda yake da faɗi da yawa ba, to amma dai mun yi kokarin kawo ayoyi na alkur'ani da hadisi da manzo Allah suke sharhin su, waɗanda kuma bayanin ayoyin da fassara su duk galibi abinda na faɗa muku da wuya ta sama abin da ya tsallake tafsiri ibn kasir, tafsirin qur'an al-azim. A iya samu cikin wadansu littattafan amma da wuya ta samu wanda yake tare wannan. Ma'ana dai ilimin aqida ta musulunci a kusa yake, sannan da an yi maka bayani za ka ga babu wadansu ta aqida wato wani abin da zai sa ka kasa ganewa, da an faɗa za ka ji ka gane. To ina ga wannan shine karshen abiyat din da ke nan gurin. Sai mu takaita ko da ke a nan na ga ya rubuta wani bayani ko yake min zalika ma qalahu fil aqidati al-wasitiyya wa min al-iman billahi al-iman bima wasafa bihi nafsuhu yana wurin ku wa wasafahu bihi rasuluhu min ghairi tahrif wala ta'til wala takyif wala tamthil. Wato yana daga cikin imani da Allah, imani da abinda Allah ya siffanta kansa da shi, kai da siffofin Allah ko manzon Allah ya siffanta shi da shi min ghairi tahrif, ba tare da tahrif ba. Tahrif shine tawili, dan tawili a wurin mutaassirun hakikanin su shine tahrif, rikida aya ko rikida hadisi ba yadda yake ba. Wala ta'til, ba tare da kore sifar ba daga Allah. Wala takyif, ba tare da bayanin kaifiya ba. Wala tamthil, ba tare da kamanta Allah da wani ba. Wato kaga wannan aqida ta salaf kenan. Fattabaqa salafu ala anna al-kayfa ghayru ma'lum wa kadhalika at-tamthil manfiyun bin-nass wal-ijma' ma'a dalalati al-aqli ala nafihi wa nafyi at-takyif ونفي التكييف إذ كنه الباري غير معلوم لبكر shi kenan ko to a takaice yan uwa wannan shine sharhi na waɗannan abiyat 15 wanda nake ganin duk mai himma cikin ɗaliban ilimi daga azhar bayan mutum ya ci abinci da yadda kuka kila zuwa da asar zai haddace shi, saboda hadisa ba su da wahalan karatu, sauki gare su matuƙa wajen karatu, don haka haddace su ba zai zama wani mai wahala ba ga waɗanda ubangiji ta ala ya ba su himma da karatu. Haka ne ko? Allah shi taimaka mana. To yanzu sai mu ansa abin da ya sauka kenan na tambayoyi da suke da alaka da abin da makaranta. Kar ku tambaya abin da baya da alaka da wannan. Kawai sake karanta mana su gaba daya. Ya sa'ili an mazhabi wa aqidati rizqal huda man lil hidayati yas'alu isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yantami anhu wa la yatabaddalu حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة القربى بها أتوسل وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو القديم المنزل وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل قبها لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل وكذا الصراط يمد فوق جهنم فمسلم ناج وآخر مهمل والنار يصلاها التقي بحكمة وكذا التقي إلى الجنان فيدخل ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل فإن اتبعت سبيلهم فموفق وإن ابتدأت فما عليك معول. wato sanisa tana da sauki kwarai da gaske wai yana fita ku don ku haddace ba karamin alkhairi bane ga mutum ya haddace wannan, kuma gaskiya duk wanda yake son ya haddace to kare bari rana ta fada bai haddace ba. Kada ya bari wa na la yusalli inda ahadukum illa fi bani quraysh